Malamar sha'awa kashe na ɗaya. Hawwa idan kun fito break ku zo ofis ina ku same ni ke da Zainab. Ok ma, Jidda kina ganin ba wani laifi muka yi wa anti ba? Ta ce tana neman ni da ke. Hankali na bai kwanta ba wallahi. Ke da Allah sarkin tsoro. To laifin me za mu yi mata? Wataƙila aiki za ta ba mu. To Allah ya sa don wallahi ba na son abin da zai taɓa lafiyata ko kaɗan. Suna fita break suka nufi ofis ɗin Aunty Jamila. Zaune take tana making assignment da ta basu jiya. Assalamu alaikum, Aunty gamu. Jidda ta faɗa tana kallon Aunty. Tasowa ta daga inda take a zaune. Ta zo ta rungume Zainab. Ai na zata za ku manta. Aunty ta faɗa bayan ta rungume Jidda wadda nan take ta ji na shanunta ya soke ta. Kasancewar Jidda bata da bra. Ba kome. Ita dai Zainab kallon ikon Allah kawai take don bata taɓa ganin haka ba. Yauwa ku zauna muyi magana. Ina fatan dai kun ci abinci. A'a, sai mun bari sai mun fara zuwa wajen ki tukunna. Ayya baby me yasa to? Yanzu dai ku faɗa min abin da kuke so na sa a kawo muku. Ai muna da kuɗi za mu saya idan mun koma. No ku bari ai ku bakina ne. Ina zuwa daga nan tai waje don aikawa aka yi aka kawo musu wani abu. Jidda ni fa hankali na bai kwanta ba. Wallahi kin ga fa har da rungumar mu. Ke da Allah kawai rungumar ce wani abu. Suna cikin magana ta dawo hannun ta ɗauke da leda. Hakan ya sa suka yi shiru. Yauwa ku zo ku ci. Ta buɗe ledar gurasa ce ta ci kuli-kuli da kabeji sai tsire da aka yanka a saman. Sannan da lemu mai sanyi. Allah kuwa Aunty mun koshi ko Jidda ta faɗa. Tana kallon Jidda. Sai fa kun ci kar ku damu. Ina kallon ku kamar yara na ne. Idan an baki kuke so ma zan ba ku su idan a baki kuke so. Aunty ta faɗa tana gutsuro gurasar. Shikenan za mu ci cewar Jidda tana jan ledar gabanta. Tas suka cinye suka sha lemu. Zuwa lokacin an koma class. Aunty an koma class fa tun ɗazu. Fikihit Aunty ta dawo daga tunanin da ta tafi. Tun da suka fara cin abinci tana kallon bakin su tun ta tuno yadda 'yan fulanin Jidda ya cake ta. A cikin tashin hankali hankalinta ya dawo. Amma kar ku damu ku ce ni ce na sa ku aiki kawai. Sannan ga address ɗina gobe Alhamis. Bayan tashi a school ku zo gida za mu yi magana mai muhimmanci. Amma fa kar ku taho da yar rakiya ku kaɗai za ku zo. Ok, Aunty Allah ya kaimu. Daga haka suka nufi class. Zainab me kike tunani game da Aunty? Wallahi Jidda kome ma tunani nake kar ta cutar da mu fa. Ke da Allah can akan me za ta cutar da mu? Kuma banda abunki za ta cutar da mu ɗin amma ta sai mana abinci muka ci. Shikenan tun da haka kike gani Allah ya kaimu gobe. Mage mu ji menene ma ji gobe menene amma fa har da cewa kar mu zo da wata mu kaɗai za mu zo. Haka dai suka yi ta tattaunawa har aka tashi. Hauwa Jidda da Zainab matasan 'yan mata ne da ba su shekara shida ba a unguwarsu ɗaya. Ƙawaye ne da suka taso tun yarinta. Kasancewar iyayensu aminai ne. Washe gari da suka zo makaranta Aunty ba ta zo ba. Har aka tashi Zainab ta ce Jidda ina ga Aunty bata nan shi yasa bata zo ba yau. Kin ga malama ko tana nan ko bata nan tun da ta ce mu je kai tsaye kawai za mu je. Shikenan to amma za mu je gida. Za mu je gida cewa za ki yi bata da lafiya shi. To shikenan to amma me za mu ci a gida? Cewa za ki yi bata da lafiya shine za mu je dan niya za a haɗu a makaranta amma za a je a haɗu a makaranta mara wayo kawai. Na ji ba komai 'yar rainin hankali. Da haka da suka ƙarasa gida ba su sha wahala ba wajen gaya wa iyayensu aka bar su da sharaɗin kar su yi dare. Mai a daidaita su kawo ya kai su unguwar. Kasancewar ba nesa da su sosai. Naira 200 ya karɓa. Flat house ne ba wani babba sosai ba. Nokin suka yi ta zo ta buɗe musu. Doguwar riga ce a jikinta. Iya gwiwa mai hannun bes. Ciki suka shiga suka zauna falon. Ya yi daidai sosai saboda ba shi da girma. Can don haka kome sai ya zama sab. Na yi tunanin ba za ku zaɓa har na shiga damuwa ba. Na yi tunanin ba za ku zo ba har na shiga damuwa sosai. A'a wallahi da farko mun yi tunanin ba kya nan ne. Da muka ga yau baki shigo school ba sai kawai muka ce bari mu zo idan ba kya nan sai mu koma.
Haba da ina zani bayan na san ina da baƙi. Na saya ni shirya muku abincin da za ku ci don kun zo. Kallon suka yi tsakanin Jidda da Zainab. Me kike tunani? Ba ku da muhimmanci da zan saya muku girki ne? Ai kuɗin musamman ne a wajena. Tana gama faɗar haka ta wuce kicin. Na kawo musu abinci da haɗaɗɗiyar wainar masa, ta yi sinasir, sai pepper chicken, sai ginger da kunun aya. Kun ga kar ku damu ko? Kar ku ji kunya, ku sake jikinku, ku ci ku koshi. Bari ma ku gani, tare za mu ci. Haka ta sa su a gaba ta zauna tsakiyarsu. Suka fara ci sun ci sosai saboda abincin ya musu daɗi. Bayan sun gama ne ta kwashe kwano kan ta nufi kicin da su. Jidda ya kamata ta faɗa mana abin da za mu yi. Kin ga lokaci yana ƙurewa. Ga an ce kar mu daɗe. Yauwa yanzu kun ga tun da an ci an koshi sai kuma ku yi hira ko? Anty ta faɗa tana ƙara zama tsakiyarsu. Dama ba aiki za mu yi miki ba. No ba abin da za ku min. Kawai na so ne na gayyace ku cin abinci. Shi ya sa bari na kunna mana kallo ko? Boom TV ta kai inda tana kaiwa suka ji nishi na tashi da sauri. Suka kalli lesbian fim ake haskawa. Haɗa ido suka yi sannan suka sunkuyar da kansu. Kasa da tunanin za ta canza tasha amma sai suka ji shiru. Sautin nishin da suke ji ne ya sa jikinsu ya mutu. Ku ɗago ku yi kallon mana. Kuka sunkuyar da kai kamar masu karatu. A hankula suka ɗago suna kalla yadda jarumai take sarrafa junansu cike da ƙwarewa. Ai kafin wani lokaci tuni sun fara haɗa gumi saboda wani irin zuzu suke ji a gosunsu. Yadda yake musu Jidda kuwa gaba ɗaya kan ƴan fulaninta kai yake yi alamar yana buƙatar a sha mashi shi. Sai musu suke yi. Hankalin anty na kansu. Maganin da ta sa abincin ya fara musu aiki. Ga kuma saurin TV ya haɗe musu ita kanta ɗaurewa kawai take amma abun ba daɗi. Amma abun a takaice tana damun su. Hidda ta ce mutu ku hidda hijabin mana ku sha iska. Sai haɗa gumi kuke ba tare da sun motsa ba. Suka hidda. Karamar riga ce wanda Jidda ta sa sannan babu ko ɗan rigan fulani. Ai ko ƴan fulanin nan kememe da su ga sunan yayi ɗas a wajen. Ita ma Zainab karamar rigar ne da ita sai dai karamar riga ce da zani sai dai ita akwai rigar ƴan fulani. Gaba ɗaya da ino anty na kan ƴan fulanin Jidda sai a ɗaya yawo take ita ce.